akwai wani mai tambaya almajiri jiki yawan na yi rashin ta huce ka huce ko alwalaka ba ta warware ba azumin ka ba ana ce a taba mace yana warware alwala ko to akwai tabawa da bata warwarewa ka juyo a kasuwar dole wata ta juyo ta bangaje ka da ka samu ka daidaita sannan kai ya gane awa mace ce ma ko namiji ne sai ka wuce masallaci alwalaka tana nan yawwara ko ka meka mata wani abu haka ta amsa dan yatsa ka ko harcen ka haka suka haɗu ba abin da ka sa a ranka sai ka wuce masallaci kai ko matarka ce ke me komin kaza ko ta kama hannunka ta ce tsaya sai ka tsaya in dai baka sa komai a ranka ba kawai shikenan ya gaje kai sallah shi wajen wannan hukuncin na tabawa mutane suna taba kansu wahala yanzu wani daidai da abu ya mika mata shi ya ta dan taba shi ta dan taba shi kawai sai ya je kama ruwa fata ya kama alwala kuma ya kai mito kai da ta taba kan baka ji ba daɗi ita bata ji ba baka nuha ba kasadu ne da lazza suke tattaruwa in sun zama su biyu to sai a tabbatar da cewa alwala ta warware misali mutumin da ya taba mace da niyyar ya ji daɗi da ya taba ya ji daɗin ta warware mutumin da ya taba mace da niyyar ya ji daɗi da ya taba kuma bai ji ba daɗin ta warware